marhabin izuwa tashar Hausa Room 24 TV. Da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Yanzu haka dai gwamnatin jihar ta Jigawa ta tabbatar da mutuwar mutane fiye da 10 a sassan jihar sanadiyar wannan ambaliya. Malam Muhammad Hassan na yankin karamar hukumar Hadeja shine mutumin da ya rasa 'ya'yansa guda 3 a lokaci guda bayan da ginin ɗakin da suke kwance rifta a kansu. Ruwan sama aka yi wannan aka sosai da yawa. To Allah da ikonsa akwai yara a cikin ɗaki guda 4, 3 mata namiji 1. Soro ne na irin na ƙasar nan sai afka musu. A cikin ikon Allah ɗaya ta rayu, 3 suka rasu. Akwai ta shekara 10, akwai shekara 7, akwai shekara 2 da rabi. A wanda suka mutu in ba a yana sun kiran 30 da wani abu sai amma da lokacin gamman ma ya zo wani AS ma na jiha sun zo sun karɓi rahoton amma ba wanda ya ba wanda ya ba da wani tallafi ko wani a taimaka ma babu duk abin da Allah ya sa aka taimaka din ai ana so. Gidaje ɗaruruwa a ƙauyuka da dama ne suka rushe baya ga gonakin noma na dubban eka a faɗin jihar ta Jigawa, al'amarin da ya sanya waɗanda waƙiyar ta afkawa ke neman tallafi daga hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu. Sunana Musa Hassan Ganji. Muna neman ɗauki daga hukuma da masu hannu da shuni da su taimaka mana yanzu haka ma a Kudu firamare da makarantun gwamnati da mu da iyalanmu a nan muke kwana. Muhammad Dangaranta wannan mujarabi da Allah ya jarabe mu da shi dan ka duk akan abin da Allah ya baka ni'ima ce amma mu ta zama azaba a gare saboda yawan mutanen mu da yawa gidaje kwandam. Ni yau sun mai garin Sandan abin da nake nema ruwa ne na sama wanda mutum ga irinsa ba. Ni na fi shekara 70 a duniya. Haba ta ga irin nan ba. Yanzu ga gida sama 200 sai tandanu. Ina roƙon hukuma da masu hannu da shuni taimaka mana da abinci da abun taron kwanciya a taimaka jama'a. Mu dai tunda muke a rayuwar ba mu taɓa samun kanmu a cikin irin wannan yanayi ba. Saboda duk mai imani idan ya zo wucewa wurin nan in ya gani gaskiya fi sabilillah zai tausaya al'umma. Wannan ibtila'i dai Allah ne ya riga ya dora mana. Mun gani sama da gidaje 200 ga sunan a ƙasa a kwance. A taimaka mana da tallafi. Yankin karamar hukumar Hadeja da kafin Hausa na cikin wuraren da wannan ambaliya ta yi ta'adin gidaje da gonaki, inda har ma gwamnan jihar Badar Abubakar ya jajanta wa mai martaba sarkin Hadeja a ƙarshen makon da ya shuɗe. Da Ubangiji muna tsaye da ƙoƙarin kawo taimako da kuma yadda za mu ci gaba da gyara magudanar ruwa da gyara inda ruwa yake bi domin a ci gaba da samun sauƙin wannan ambaliya da ta zama matsala shekara kowace. Mai martaba ya sani mun siyo waɗannan injina wanda za su ci gaba da yashe wannan kogin Hadeja Valley din da kuma yin ƙofofi wuraren da ruwa za su taru wanda in yayi yawa ba zai ambaliya ya shigo gari ba. Kuma mun sa ana duba hanyar ruwan tun da ta shigo Jigawa har ta shiga Yobe na me za mu yi ya rage ambaliyar nan. Wannan mummunar ambaliya da kan wakana a jihar Jigawa duk shekara wadda ta fi kamari a yankin masarautar Hadeja ta fara haifar da tunani da muhawara tsakanin ƙwararru da mahukunta a jihar kan duba yiwuwar sauyawa garin Hadeja matsugunni. Mahmud Ibrahim Kwari, muryar Amurka daga Jigawa a Nigeria.